lokacin lokaci ba da na kwana ina jinjina kuɗi shugabannin taro alƙalin gasa mai kula da lokaci yannena kannena abokiyar karawata duk amince Allah su tabbata a gare ku na sami kaina cikin mamaki da takaici a lokacin da naji an ce wai basarake shine fi mai kuɗi ketonin a cikin al'umma amma bari in jefa tambaya ta gare ki abokiyar jayayyata ko kin taɓa ganin masarautar sun suna babu kuɗi gani basaraken wannan zamani wanda baya da kuɗi suna na Yasmin Bello na fito ne daga makarantar ƙaramar sakandare ta mata da ke tunin wani birnin Kent a tsaye nake tsab babu shakku ko kwantanto domin kare martabar mai kuɗi amma kafin in sufufa bayanina akan hujjojina na kan so in tuna da baitin waƙar Alhaji Sani Ɗanlau inda yake cewa sarauta tana da daɗi Hadai sarkin da adane rori ba a yi gwagwarin da wanda ba shehu sauran mazan farko. Allah sarki kuɗi kenan su ne ke sarauta zan fara zayyana hujjojina kamar haka duk a faɗin ƙasar mu ta Najeriya babu wani babban basarake wanda tun kafin a shi sarauta talaka ne. Misali fara daga mai martaba sarkin musulmi wanda tsohon hafsan soja ne kuma ya tara mai martaba sarkin gwandu wanda tsohon hafsan soja ne kuma ya tara mai martaba sarkin kano wanda tsohon gwannan kudin Najeriya ne kuma ya tara hakan kadai ya ishi mai hankali gane cewa kudi sarauta ba ta yi sai da kudi haka kuma idan aka yi la'akari da kafafen yaɗa labarai da na zamani na sada zumunta kamar su Facebook Instagram, Twitter da na'ura mai aiki da kwalwa. Duk waɗannan ababen sun kawo ci gaba a cikin al'umma wurin yaɗa al'adu, addini, ilimi da sauransu. Kuma waɗannan ababen masu kunya suka kawo shi ba sarakuna ba. Ba Amurken nan Mark Zuckerberg wanda halin yanzu na cikin masu kuɗin duniya kuma shi ya kawo Facebook. Haka kuma mai kuɗi ne zai iya sanya a gidansu ko a gidan wani. Shi yasa nika tuna baiti ne wani mawaƙi. Sadisi da Sharifai inda yake cewa Naira Zainabu Abu mai maganin surukan zamani a yanzu zamanin nan namu mai kuɗi shi ke da mutunci in kana da Naira komai ka faɗa daidai ne amma in ba ka da Naira mahaukacinka ne ya fika kuma wannan haka ko a gida ake shi ne ba. Da ƙarshe idan kuna so ku gane iko wani nuna isa wannan mai kuɗi suke da shi ku shiga ku leƙa a jihar Kano ku ga me ke faruwa a halin yanzu. Sannan ku za ku zo salon sarauta ta ɗauko a Najeriya. Babu wata masarauta a Najeriya wanda za su ɗauka sarauta ta ba talaka ko ɗan ce ka layuka in ba mai kuɗi ba ne. Wannan ya nuna in ba kuɗi ba sarauta. Na gode. Amma bari mu ji tsarata ta kuma abu ina ta mai da martani a kai. Kowa ya mige a kai talakawa, ke ga kin da tambari kina algaita sai sarki, ga gabada uban maza sai sarki, ga bisa madun baya ta madun sai sarki, iko mulki shauki ga kai ta sai sarki, gidan ka gida gidan wani naka sai sarki, an yi za a yi kuma an gama sai sarki. Ai yin wani sai kallo, kura ta kafiya ta haihu tana lasan ɗa. Shugabannin taro, alƙalin gasa, mai kula da lokaci, iyaye na, malamai na, ƴan uwa na maza da mata duk amince Allah su tabbata a gare mu. A lokacin da na tashi na ga abokiyar jayayya ta tana bayar da gudunmuwa akan mai kuɗi ya fi fasara keke tirani a cikin al'umma. Sai na tuna da wani baiti na Alhaji Musa Ɗankwai inda yake cewa shi sarki shi ne uban kowa dan malam ya ga ci karatu amma sarauta sai ɗan gidan girma. Kafin sace da zayyana hujjojina nakan so in fara gabatar da kaina a gaban shugabannina. Sunana Maimunatu Bello Sidi na fito daga makarantar ƙaramar sakandare ta mata da ke tudun wani birnin Kent a tsaye nake tsaf babu shakku ko kwakwanto domin kare martaba masarautu ma'ana basarake shi ne ya cikin tirani a cikin al'umma da saka la'akari da waɗannan hujjojin nawa da farko dai ni ne da sarauta wata hanya ce wanda ake mulkin al'umma da ita wanda ta shafi kusan hukunci kyautatawa da kuma ilmantarwa idan mai sauraro zai yi la'akari da tarihi sarki shi ne wanda ke bayar da doka akan kowane mutum mai kuɗi ko malami ko kuma talaka kuma dole a bi ba tare da gardama ko jayayya ba saɓanin mai kuɗi wanda ko a gidansa zai iya sanya doka a kirka bayan da zai iya da hujja ta ta gaba isa ce sarki shi ne wanda zai sanya hukunci akan kowane mutum wanda yake ƙarƙashin
da ba wani mai kudin da zai yi. Thank you.